Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku da fatan kowa ya sallah lafiya. Idan kuka duba masu kallon bidiyon kaso 95.3 ne ba su yi subscribe ba. Wanda suka mana subscribe su ne kaso 4.7. To dan uwa idan kai baka danna subscribe ba to ka danna mana subscribe. Kuma bidiyon mu ne yau zamu gwada muku yadda mutum zai mai da hoton shi kamar haka da kuke gani. Idan baka danna mana subscribe ba to ka danna mana subscribe sannan ka danna kalarawa mu je zuwa cikin